ka danna alamar subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin mun dora sabon fi a salamu. Wanda shi shi rigalan da kansu ya faɗa, innal ladina khadamuni nalu muradahum sa'adatu wa malu. Wanda suka yi hidima sai sun samu abin da suke nema, dukiya suke nema, koko arzikin lahira, duk Allah sai ya tabbata musu da wannan. Da shi nan mace shi rigalan da kansu ya tabbata a cikin littafin sa, ya ce duk wanda suka mishi Ibrahim lallai sun ga haka da kansu. Duk wanda suka sanna shi Ibrahim wannan lamini ne yayi. Shehu shi dan izala ne wanda wannan magana. Dan izala ne. Na'am. Nace wanda maganan nan malamin izala ne. Izala ma guri ma. Ya fikar duk malamin izala ba malami kaman sa. Wow, wow. Dani yayi karatu. Na'am. Duk malamin izala ba malami kaman sa. Wannan yayi karatu. Shi ne wannan rubutu. Dan ko mutun yace mun akwai malami kaman sa a Najeriya gaba ɗaya ka. Ne kawo mun wani wanda ya yi rubutu da damu ga larabcin sai kai da wannan. Ah, shehu ya kuri banda banda shehu banda ma Sheikh Abubakar Gumi, Sheikh Malam Jafu, Sheikh Albani, akwai malamin da aka samu ya fi su a cikin kasar Najeriya. To ai malam Jafar Allahu alam shi da mun yadda malami ne mahaddacin Alkur'ani ne, kuma ya san tafsiri daidai gurgudu. Okay. Wannan kuma ilimi ne wanda yake alhamdulillah da a ce bara a ce masa jahili gaba ɗaya ba, amma bai sauran malamai da wanda da a ce wannan malamai ne, domin na farko ba a samu wani almajirin sa ɗaya da za a gane wannan almajirin Jafar bane ya karantar da shi, balle a ce to lallai ya ta fanni kaza malami ne. Amma dai la ba'asa malami ne Albani shi kan gaskiya. Albani har yabar duniya na da masail a cikin addini wanda gaskiya malamai za su iya zobe shi, wanda ko a ɗan wannan fannin ba za a kawo wasu a wasu abubuwa ba. Sannan sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi da kansa ya sallama ma wannan malami. Duk wannan malami ya shiga izala ne sakandare, dama dukansu sakandare suka shiga, amma wannan ana maganan Sheikh Bayeri mai gari. Babu wani bawahabi da ya bar wani takarda a duniya musamman na izala, duniyar izala na Najeriya, duniyar izalanmu, ko in ce maka na Afirka ma, duniyar izalanmu na Najeriya ba a samu wani kaman sa ba. Wanda sai dai duk wanda zai zo yanzu bayansa ne, duk wani abin da za a ɗauko bayansa za a ɗauko. Duk da ka ga yana karrama wannan da wancan, amma ai ba malamansa ba ne ba, ba a wajen shi karatu ba. Amma muna bayani ne yawan abin da yake faɗi. Yana cewa daga ciki da ya kawo wa'innan abubuwan ya ce ya bi ne a littattafai ya samu wannan abu, ya bi ne da kuma sanin rayuwa da yi. Amma haza ya ce wa'innan abin a littattafai dole da aka tabbatar da wannan, wa bi imkanin ta. Yace saboda wannan muna da ikon an nazida rakmaini akharaini ala al-khamsati allati istantajna ha min kalami talamizihi. Yace za mu kara wasu abubuwan ma da almajiransa mun duba mun mai kalmun ba su kawo ba. Wannan shi yace duk almajiran shi ba shi muwafaka kai, shi ma yayi muwafaka domin yana yin nakali ne na yayi muwafaka. Amma barkaji zai kara abinda almajiran shi Ibrahim ba su kawo ba. Yace shi ya tajdi ulil lugha al-arabiyya. Shehu Abdullahi shi ne ya karfafa yaren larabci a Afirka. Wow. Yaren larabci Afirka gaba daya. Shehu Abdullahi ya karfafa ta. Bala shakka an sosai, bala shakka anna Sheikh Ibrahim kad shajja al-lugha al-arabiyya fi awsad atba'ihi. Domin Shehu Abdullahi ya sa gaba daya da yawa almajiransa. Na'am. Dukkanin su a lokacin su yayin ba almajiransa ba, ai ba ma kirkire izala ba. Su yayin ba almajiransa ba. Da almajiransa ne sadaka sun dukkanin su yace ya karfafa su da larabci, bima yaktubu lahum min ar-rasa'il wal khutub wal munshurat. Sai da yawan wa'azuzzukan salarabci ne, khutuban salarabci ne, wasiqun salarabci ne. Na'am. Bija'i dalika katiran min al-kalimat al-asriyya al-hadith hadith ta masalan yadin gaba da misali irin kalmomi ma wa'in da na zamani ne a larabci malaman mu nan basu san shi ba, amma shi irin ya kare su har ya kawo misali da babban malamin sa Al-Sheikh Al-Hajj Adamu Ad-Damagrawi rahimahullahu, wanda babban malami ne, shine wannan malami din nan mahaddacin Alqur'ani, malamin azare wanda ake cewa Shaibatul Hamdi, malamin tariqa ne, babban malami ne, shehi ne wanda ya shekara ya girma Shehu radiyallahu ta'ala anhu a shekare, amma kuma almajirin shehu ne radiyallahu ta'ala anhu. Yayi bayani irin wa'innan ya sake kawowa bayan ya kawo maganganu, ya kawo misali wata ranar malamin sa ina karanta wasiƙar da Sheikh Ibrahim ya rubuta, Sheikh Isa Nigeria Al-Muttahida, wanda a larabci ne na arabiya ce amma al-mu'asara na zamani. Na'am. Istimalin ta na zamani ne. Yace malamin sun yi gagara da fassarar wannan kalmar.
sai da tura wajen Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu. Na'am. Shehu Atiku yake ce masa ai abin da Shehu Ibrahim yake nufi mutahida ai makadaiciya wanda aka hada ta. Yace kaga wannan ya kari malamai da kalmomin larabci ba ana maganar jahilai ba malamai. Shi kanshi yana maganar malami ne. Malamin an kare su da kalmomin larabci. Shehu Ibrahim ya bada wannan gudunmawa. Shehu Allah da Annabi kana nufin cewa kaman zamanin Shehu Ibrahim in ya zana larabci wato ba malluma ba kowanne malluma ma ke ganewa ba balle yanzu a ce wai littafin sa wasu malluma na fassara shi zamanin sa gaggan malluma ba ba su ya gane rubutun Shehu Ibrahim ba kowanne malami bane ba malaman ba ya sun koya ya malaman ba ya sun koya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duk wani malami in kai same shi zai baka wannan tarihi yawan malaman da Shehu Galani ya zo ya same su malamai ne sun kai ilimi makura a fannin su a Najeriya da yawan su malamai ne Larabawa ma suna tura su tambayi Shehu Galani Larabawa ba ana maganar malamai ba kacin fata da su koya ba Larabawa a Larabawa ma malaman su suna koma su rubuta Shehu muna neman tambaya kaza a fanni kaza fannin abin da ya shafi larabcin ne abin da ya shafi tasawuf ne abin da ya shafi ilimi ne duk suna tambayar radiyallahu ta'ala anhu to bayan ya kawo wannan ya nuna yanda Shehu Galani ya yada larabci النبي وسأك تواي يعتبر الشيخ إبراهيم بن ياس رضي الله عنه من الذين نئبوا دورا فعالا في الدفاع عن الإسلام ذكي أبن المادران سبس بطابة نيبرين جاء مكو شيخ رضي الله عنه إذا أمك دوبيشي شيئنا دقت شوء إن دريهم مسلين سي إنزين ونواند سكي كفا مسلين سي شبرا النتكي da kan sai ta fadin wannan gashinan shafi na 262 yace yu'tabaru Sheikh Ibrahim Yas min alladhina la'ibu dawran fa'ala bid difa'i an al-islam wa sahamu bi qistin kabirin fi da'wati ilayhi kuma yana daga cikin wanda inda ai kiga wanda suka kira zuwa ga musulunci a musulunci gaba daya da nan mulan musulmai da aka kawo shi musamman a zamanin sa ko ba musal kaman sa ba wa ila ihtirami muqaddasatihi yana daga cikin wanda suka nuna a girmama alqur'ani a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a girmama hadisan manzon Allah Shehu Galani bai taba sukan manzon Allah ba abin sukan kawar abin da ya shafi janabin annabi Muhammad ba daidai girmamawa wannan da kansa wannan makiyi ne yake fati ina kawo maganar sa ne saboda na kawo maganar malaman mu wancan da yawa anan sai na gani wasu na dan kaman juyayi to wannan gashi nan daga bakin malami babba wanda izala bata ga da kaman sa ba har zuwa yau wanda yayi saka wato a turaf nasu inda aka kawo za a kawo wannan malami sannan daga cikin abin da yake fadi waqad allafa kitabahu al-mawsum bi nujumil mawsum bi nujumil huda yace yana daga cikin kariya da Shehu Ibrahim Yas ya bayar wa duniya duniyar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine littafin nan nujumil huda da Shehu Ibrahim ya rubuta yace kariya ya bayar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi kauni nabiyina Muhammadin afdal man da ila Allah wahada sayyidi ya kanuna wa duniya cewa annabi Muhammad shine mafi girman wanda ya kira zuwa ga Allah mafi girman wanda ya shiryar da al'umma ba kuma zuwa ga Allah shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa yake kara fada mana daga ciki sai yake cewa ليرد به الشبهات المدلة التي بدأ بعد الجهال المسلمين غير المخلصين. تجد شو برا يربو تونا لتعرفني دون ردي جاهلين بس كفار صن سريش الدين. من بعد ما إزالة كل واتو كل دان ومساب شرب شيء سكارا. كايرا نشي ألوك تنش شيء بفهمت شو أكتر أن محمد يفكوا أبا. أما الباني من قدير فهمت سا نتوا بس يدا النبي يفكوا أبا kuma mun ji almajiran sa sun zo sun ce san maganar da Albani ya faɗa haka ne mun kai ayar alqur'ani mun kai hadisi amma kaga wannan a lokacin izalat bata shige shi sosai bai da cewa lalle mun littafin ya bada kare annabi Muhammad domin a rushe afdaliyan annabi akan halitta kamar rushe musulunci ne sai aka Shehu Ibrahim ya bada wa musulunci kariya lidini ya bayar wa inda mutanen gairin musulmi ne wanda musulmi